Definitely in Allah ya taimake ka fara karatu daga ranar farko a cikin series ɗinmu na mentorship, to na san in Allah ya yarda ka kurɓi ilimi, ka kurɓi karatu wanda zai taimaka ma ka fahimci ita kanta wannan market ɗin completely ɗinta, wannan kenan. Wannan market ɗin completely ɗinta insha Allahu duk wannan hayaniyar, wannan kace-kace ɗin da take cikin market, so is knowledge, ba wai yana tafiya random bane, yana tafiya da ilimi. Na san za ka fahimci cewa ka fara fahimtar me market take ciki, okay? So wannan kenan. So wannan shine ɗan kaɗan daga cikin karatunmu da muka yi a previous bidiyo ɗinmu wannan da ya katse, kuma a wannan za mu ci gaba da karatu insha Allah, okay? To, na san yanzu kowa ya fahimci abin da ake nufi the most important thing you should know, wannan kenan. Ma'ana wannan most important thing you should know ai summarizing ne, ma'ana tattarewa ne akan duk karatuttukan da aka yi na bidiyoyin nan na baya. Tattarewa aka yi kawai, already an yi su, wannan kenan. Ƙara kawai fahimtar da kai aka yi. Da gurin misali, idan muka ce karatunmu tun a farko muka ce mun fahimci inda market take tafiya sama, muka fahimci ina take taɓa, meye dalili, misali tana tafiya break of structure, karatunmu na can baya, tana tafiya break of structure, tana tafiya ne, ɗabi'arta tana tafiya break of structure, okay? A ɗabi'arta kenan. A ɗabi'arta kenan, market tana tafiya like this, ka ga tana tafiya break of structure, you see, tana tafiya break of structure. Mun san cewa ina take zuwa ta taɓa, tuni mun gane cewa inda market take zuwa ta taɓa. Na san ba za a layance muku akan haka ba, already kuna da ilimi akan cewa market tana shigowa ina, tana shigowa discount zone ne ta harba ta tafi sama, tana ƙara shigowa discount zone ne ta harba ta tafi sama. Kun san cewa akwai swing high da swing low, kun san cewa gurin yana juyawa ya zama strong high ko kuma ya zama strong low, ko ya zama weak high ko ya zama weak low, wannan kenan. Wannan karatun shine abin da nan gurin yake nuna ma, wannan kenan. Saboda haka iya nuna ma kada a yaudare ka, kada market ta yaudare ka wani lokaci ta baka market shift kamar haka, wannan kenan. Ta nuna ma kamar sign of reversal, misali don ka ga ta dawo haka ka ce okay break of structure, ko ka ce market shift, a'a no, ka yi expectation cewa market za ta tafi haka, ba za ta tafi ba, wannan kenan. Ka yi tunanin cewa market za ta tafi haka, ba za ta tafi ba. Me yasa ba za ta tafi ba? Saboda idan ka duba cewa, idan ka ɗauko Fibonacci retracement ɗinka za ka ga cewa ai ita wannan structure ɗin ba ta shigo zone ɗin da ya kamata a ce market ta tafi ba. Abu na biyu kuma market shift ta baka, ba ta ɗauki wannan high ɗin ba, misali market ba ta je ta yi haka ba, kawai sai ta tsaya a iya market shift. To saboda haka idan ka yi gangancin sanya kuɗinka ko miliyan nawa ne, market is random, ba ruwanta, ba ta san tana yi ba, yadda ta shirya tafiyar, yadda aka shirya mata haka take tafiya. Let's say, okay, what is happening? Ina so in buɗe wannan abun ne. Yawwa. Misali, ka ga idan kai gancin sanya kuɗinka ka sa SL ɗinka misali a nan gurin, kai kana tunanin market za ta ci gaba da tafiya haka, misali don ka ga ta yi wannan shifted ɗin, me zai faru? Market za ta ci gaba da tafiya sama,
za ta ci gaba da tafiya ina sama, kaga an fitar da kai a kasuwa. Me yasa? Saboda baka fahimci cewa duk sanda market bata shigo, duk sanda Fibonacci retracement da ka sa ka auna ka ga market ya tsaya a cikin misali 15% ɗin nan naka, ya tsaya a tsakiya, ka san cewa a'a wannan ba break of structure ba ne. Ko da ta fita sama ka gane cewa ba break of structure ba ne, wannan kenan. Saboda haka kaga market tana zuwa da ta dawo sai ta ci gaba da tafiya ƙasa, wannan kenan. You have to understanding this. Saboda haka shi yasa muka fahimci cewar da market tana yin menene, sai ta shigo discount zone dole sannan take harba ta tafi sama, sai ta shigo ina ne, discount zone, sai ta harba ta tafi sama. Shi yasa aka kawo maka the most important thing you should know, abu mafi amfani da ya kamata ka fahimta ka sani. Wannan shine darasin da wannan abun yake koya ma na farko. Za mu tafi darasi na biyu. Darasi na biyu shine, a fahimtar ka first kana beginner, ka san cewa market discount zone take shiga ta tafi sama, ta ƙara shigowa discount zone ta tafi sama, wannan kenan perfect, duk ka fahimci wannan. Kawai sai ka ga market let's say tana tafiya, sai ka ga ta gangaro haka, tare da ilimin cewa market fa already da na ɗauko Fibonacci retracement ɗina, na ga ta karya wannan swing ɗin, da kuma ta zo na ga ta taɓa wannan swing, ta shigo discount zone ɗina kafin ta harba sama. Ina da ilimin cewa na fahimci ta shigo, to tunda ta shigo me ya faru? Market in har da zarar bata zo ta taɓa iya nan ba, bata taɓa iya nan ta ci gaba da tafiya ba, kawai sai na ga ta yi haka. Okay, wannan ilimin me yake nuna ma? Market ta daina tafiya ina? Sama, ta daina tafiya sama. Shi yasa wannan ilimin ya kawo maka abin da ake cewa the most important you should know, the most important thing ka ƙara fahimta cewa idan market ta yi bayan ta baka swing break, sai ka ga ta baka TC kamar haka, to wannan ya zama TC. Saboda haka tana ma indicating sign ne yanzu cewa na daina tafiya sama, ƙasa zan dawo tafiya. Nan yanzu ya zama shine strong zone, wanda da wannan shine strong zone ɗinka. Nan ma ya zama strong zone ɗinka. Yaushe? Kafin market ta karya nan gurin. Kafin market ta zo ta karya nan gurin, wannan strong zone ɗinka ne. To market tana zuwa tana karya nan gurin, tana karya wannan zone ɗin nan, yanzu ya nuna maka cewa okay na daina tafiya sama. Tunda na daina tafiya sama, yanzu ƙasa zan dawo, yanzu gurin ya zama abin da ake kira TC. Shi yasa the most important thing you should know ike ƙara baka karatun cewa ka fahimta yanzu wannan ilimin yana nuna ma cewa na daina tafiya sama, an samu TC, saboda haka zan rubuta TC a nan gurin. Okay? Yanzu TC zan rubuta a nan gurin. Idan na rubuta TC, tunda an yi haka, yanzu ina ne strong zone ɗinka? Ga shi nan. Yanzu ina ne weak swing ɗinka? Ga shi nan. Wannan kenan. Yanzu me ya rage ma? Ka juya wannan ɗinka, ka juya Fibonacci retracement ɗinka, ka sa shi daga nan gurin zuwa nan. So me za ka jira? Yanzu abin da za ka jira, market kake jira ta dawo yanzu premium zone, ga shi premium zone. Sai in ta dawo premium zone, za ka ɗauko abinka na siyarwa, ka ɗauko account ɗinka already kai execution trade, SL ɗinka a ina? SL ɗinka a bayan nan gurin. Target ɗinka ina? Weak swing, wannan kenan. You see? So definitely za ka ga market definitely if wannan ya faru, za ka ga market ta zo ta yi haka, ta karya nan. Tana karya, mun samu wannan ilimin da ike nuna mana cewa an samu abin da ake kira swing break. Me ya faru? Swing break. Kaga yanzu swing break a baya mun san daidai ike da abin da ake cewa break of structure, wannan kenan. Kaga? So yanzu ina ne swing low ɗinka, ina ne swing high ɗinka? Yanzu kaga nan wannan shine strong swing low ɗinka, swing high ɗinka, wannan shine weak swing high ɗinka. Saboda haka market tana shigowa nan, ina ne? Premium zone. Tana shigowa premium zone, bari mu sa Fibonacci mu ga ta shigo. Yes, ta shigo premium zone.
tunda ta shigo premium zone me zai nuna ma market za ta damfa ƙasa, wannan kenan. Haka zalika idan muka duba nan gurin za mu ƙara cewa okay an samu swing break of structure kenan ko break of structure. Yanzu ina ne strong swing ɗinka, ina ne weak swing ɗinka? Nan shi ne strong swing ɗina. Ina ne weak swing ɗina inda zan yi target in na shiga market, wannan kenan. In na ɗauko Fibonacci retracement ɗina na sa daga nan zuwa nan, me zan yi? Ba abin da zan yi har sai na jira market ta shigo ina, sai na jira market ta shigo premium zone ɗina haka. Tana shigowa premium zone ɗina haka, na san cewa market za ta damfa. Kafin ta damfa zan ɗauko account ɗina, zan sa SL ɗina a nan gurin, TP ɗina a ina? A nan gurin. Massive move za ka ga market ta gangara ƙasa, wannan kenan. Ta gangara ƙasa, wannan kenan. To wannan shi ne abin da wannan abin yake nufi, TC kenan, wannan kenan. The most important you should know, wannan kenan. So saboda haka market yake faruwa, da nan tana up trend yanzu nan ta dawo down trend. To na san insha Allah I hope wannan karatun kowane ne so cikin fahimta da yardar Allah insha Allah ya fahimci inda karatun ya sa gaba, abin da ake nufi. So ni fata na kawai in maida trading easy. Abin da ni fata shi ne ambition ɗina trading ya zama easy ga kowa da kowa, wannan kenan. Shi ne ambition ɗina a cikin industry na forex trading da crypto trading, wannan kenan. So na san yanzu kowa ya fahimci abin da market take nufi, wannan kenan. Na san yanzu kowa ya fahimci the most important you should know. Firstly, you need to understanding market shift, ga shi nan. You need to understanding TC trend change kenan, inda market take canza direction, ga shi nan. Ga shi nan. Na biyu ka fahimci swing break, abinda market take making swing break of structure, break of structure. So wannan shi ne kusan abu wanda ya kamata mu fahimta a cikin karatunmu na market structure and trend identification deep understanding. So wannan shi ne kusan final a karatu tsagwaro na technical analysis. Yanzu kuma za mu dawo mu ga ya market ɗin za mu dinga analysis lokacin da muke son za mu ɗauki trading, wannan kenan. Za kuma mu shiga supply and demand, wannan kenan. A nan ne za mu fahimci ina ne institutional zone da suke shiga trade, ina ne institution inda suke sanya babban kuɗi, wannan kenan. So a nan za mu fahimci wannan abin. So in Allah ya yarda na san I hope kowa ya fahimci abin da karatunmu ya ƙunsa. Na san yanzu kowa ya fahimci inda muka sa gaba, wannan kenan. So wannan karatun da muke yi ina ƙara baka shawara kai wanda kake Allah ya zaɓo ka ya sa ka a cikin wannan program namu by MA Ino Forex Israel top 1% club. You have to be careful. You have to be careful yourself. Saboda yanzu ka zama wani goal a cikin mutane wanda kake da skill da za ka dinga buga kuɗi. Kar kai wasa da wannan ilimin. Wannan ilimin ya ishe ka har ‘ya'yanka ka gadarwa, wannan ilimin ya ishe ka har ‘ya'yanka ka gadarwa, saboda ba a ko'ina ake samunsa ba. Ko a ko'ina akwai shi to real ma'ana reality wanda ike na gaskiya to ba a ko'ina ike ba, wannan kenan. Ko a ko'ina za ka buɗe social media ka same shi da sauransu, to ilimin da ike na gaskiya filla-filla ka fahimci abin da ake nufi to ba a ko'ina ike ba. So you have to understanding this. Ya kamata ka fahimci wannan. Ya kamata me? Ka fahimci wannan, wannan kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah za mu yi next video insha Allah dangane da series ɗinmu na mentorship ɗinmu a cikin wannan fage na MA Ino Market Mechanics Strategy, ko in ce MA Ino Market Mechanics Knowledge. So all abin da na ce is the same. Ya kamata ka tsaya kai focus, kai journaling, ka fahimci abin da market take nufi, wannan kenan. So
bye. We meet to the next.